Assalamu alaikum. Wallahi tallahi abin da yake bani mamaki. Wannan rayuwa ɗin is not balance. Wai a ce 'yar arewa da take hannun babanta da mamanta ta samu training mai kyau. Wasu ma virgin ne, ko mace 'yar arewa da take musulma da mama virgin ba za ta kasance mace ce wanda at least dai ko tana shiga cikin maza ba zai wuce ɗaya biyu uku na mistake ba. Amma sai a ce duk irin wannan training ka samu mace kamila, ko da ba sahila ba ce, amma wai a ce duk security ta samu tana shiga gidan miji security ɗinta ya ƙare. Sai wani ƙato a sunan kishi da ko wasu abubuwa sai ci ga duk gaba ɗaya security ɗinta ya ƙare a cikin gidan miji. A dinga mata wulaƙancin yau daban, wulaƙancin na gobe daban. Duk tirenin da wahalar da iyayenta suka yi mata sai wani ya zagi iyayenta, ya zage ta, ya hana ta walwala ma a cikin gidan shi. Sai gashi kuma 'yar kudu wanda ba a yi mata tirenin ba. Wata 'yar kudun ma kafin ta kai shekara 30 ta riga ta yi samari sun kai 30 kuma duk sun riga sun santa a 'ya mace. Kuma yanzu a cikin na 31 da zai zo aure ta sai ki ga shi ne zai bata ma security. Security da bata samu ba tana garari, tana shiga gidan miji. Sai ki ga mutum ya auri mace ta riga ta gama yawonta ta zo ta shiga gidan shi, sai ki ga kuma ta zama mishi kamar uwa. Ya ɗauki dukiyar shi ya bata jagoran dukiyar shi. Ba ka isa ka ci mutuncinta ba. Ko kai ne saurayinta na da ka zo kana so ka ce mishi maganan banza wai aka kwana da zai ce to ka daɗe ba kwana ba, yanzu dai mata su ce kwalelanka. Amma mu a nan arewa sai ki ga wanda ta riga ta samu wannan training din, amma ka ce ai yanzu kin riga kin samu training, yanzu kina gidan mijinki, yanzu ne zaki ci riban all this morality da kika samu na musulunci. A nan ne za a zo a fare miki rashin abinci, a fare miki iyayenki 'yan yunwa, a fare miki wasu abubuwa. Amma za ki ga ɗan kudu duk irin kuɗin shi zai kwasa duka ya ba ma matar shi ta yi jagoran shi. To ni abin yana bani mamaki. Abin yana bani mamaki sosai fa. Yes, yana bani mamaki yadda abin ya zama irony. Because ana expecting cewa wanda ya zama mutumin kirki ya samu training mai kyau a wajen iyayen shi, shi ne ya kamata ya mori aure ai. Amma wasu ce lalatattu waɗanda ba su kammala jikinsu ba, suna nan suna ta garari. Kowane namiji yake so ya aure su fa sai ya gansu sosai. Kuma in ma abin ta ƙare aka yi dropping aka shiga wani labaɗo, kuma haka za a yi ta har da za a aure. Amma wanda zai kama na ƙarshe sai ki ga kamar an samu saroniya. Sai ki ga mace tana gidan mijinta 'yar kudu tana da cikin kwanciyar hankali. Ko menene mutumin nan zai yi, kamar da Allah ya rubuta cikin Kur'ani da hadisi cewa matarka abokiyar zamanka ne, abokiyar wasanka ne. Amma sai ki ga wai a nan sai ki ga wai wani mutum ma wai mulki yake a gidan shi, matar shi bata sace tari ba, kamar an kawo almajira. Gaskiya Allah shi kiyaye na kai lalace. Wannan abin da kuke yi kuna ganin kamar kuna cin riba ba, lokaci na zuwa ya zama abin ƙazanta, abin da za a rinka pointing har ana cewa oh this Hausa, this Muslim. Yes, haka musulunci ta faɗa. Me yasa ni na je Saudiya na ga larabawa suna son matansu, na ga suna kammala matansu. Hatta mace ba za ta ma ja mota ba, wallahi ba ta sata ce za ta tafi wani guri ba, har miji ba zai kai ta ba. A hakan take ma mijinta kusan direban ta ne. Mata ba sa jan mota a Maka ba, amma ai suna cikin mota ai ba wai yawo suke. Ban taɓa ganin balarabiya tana yawo da kafanta ba, duk da an ce kada mata su ja mota. To ai suna cikin aljanna su ta duniya. Mazan sun san takarda, sun san me ake kira aure.